rundunar sojin Najeriya ta fitar da sanarwar cewa ta dakatar da duk wani retirement, duk wani wanda zai yi ritaya, duk wani jami'in tsaro da zai yi ritaya ko retirement ɗin shi lokacin shekarun aikin shi ya kai da ya ajiye aiki ritaya domin ya je huta ba saboda matsalan shekaru ko kuma ritaya wanda mutane suke ake kiwa da ake shi voluntary retirement wanda kawai hakanin ma'aikaci zai ga yana buƙatar ya ajiye aiki domin ya je wani abu ko rashin lafiya ko wani abu, shi ma ɗin an dakatar da shi baki ɗaya. A inda jami'an sojin Najeriya suka tabbatar da cewa an dakatar da ritaya ne sakamakon ƙasan tana buƙatan tsaro. Saboda matsalan tsaro na ƙasa aka dakatar da sojoji daga fita. Watan ba a buƙatan wasu na fita wasu na shiga. A'a, ana so a dakatar da masu fita ne. Sannan wasu kuma su ta shiga saboda sojojin su ƙaru. An ce dai duk tsufanka, duk lalacewanka, ko ya kake, ana buƙatan experience ɗinka a cikin rundunar sojin Najeriya. Don haka an dakatar da ritaya sakamakon matsalan tsaro a Najeriya. Dole ko duk wani soja ya tsaya ya ba da contribution na ideas ɗin shi da yanayin basiransa da duk yanayin training nasa da ya samu aikin soja ana buƙatansa. Kai ko da a ce gurgu ne kai a soja, ana buƙatan experience ɗinka a wannan lokacin domin a taru a tsirar da Najeriya daga halin da take ciki. Wannan babban nasara ne kuma wannan labari ne mai daɗi. Gaskiya sojin Najeriya kun yi matuƙar zurfin tunani da kuɓullo da wannan sala. Saura 'yan sanda muna jira su ma su fitar da makamancin irin wannan sanarwar. Ya kamata su ma ɗin su dakatar. Dukkan wani security a Najeriya ya kamata a wannan lokacin su dakatar da ritaya, especially 'yan sanda. Ya kamata a ce su ma su fitar da wannan sanarwar. Domin a wannan lokacin muna buƙatan jami'an tsaro da yawa. Ba ma buƙatan a fita, ana buƙatan a shiga ne.